rayuwa kenan. Alo bobo rayuwa kenan. Wai kaji alo Naziri ne yake wai sa baki wai a maganar wai rashin biyan ma'aikata. Tsakani da Allah alo ya yanayin zaman ka da Naziru. Naziru ba na tunanin adali ne don ko mai gadin gidansa ma sai da ya bar gidansa. Idan mai gadin gidansa zai bar gidansa to bai kamata a ce wai ana maganan waɗanda ba sa biyan kuɗin aiki ba wai ka ce wai za ka sa baki. Aiki ma kenan aikin industry. Ya rayuwa da alo? Ya rayuwa da alo? Idan ba ka da abun faɗa kawai ka shiru. Alo tamkar jakiya ka alo ya zama a gidan Naziru. Amma yau Naziru mai kaiwa alo. Ba abin da kaiwa alo. So idan ana maganan wai rashin adalci gaskiya kai ba adali ba ne. Kai ba adali ba ne. Kai kana da dai kamalan mutanen kirki. Kana da ruwan mutanen kirki amma kai ba adali ba ne kuma bai kamata ka sa baki a wannan maganar ba.